Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a wannan shafi na ƙasar Zazzau a jiya da yau mai albarka. In ba ku manta ba, a satin da ya gabata na kawo muku wani ƙasaitaccen ɗan sarki. Yau kuma zan kawo muku wani ƙasaitaccen hakimi wadda ya yi zamani da sarakuna aƙalla guda 4 a masarautar Zazzau. Wannan ba kowane hakimi ba ne, shi ne Fakacin Zazzau Muhammadu. Fakacin Zazzau Muhammadu ya yi zamani da sarakuna guda 4. Amma a farkon zamanin sarkin Zazzau Malam Ibrahim, ya fara zamani da Malam Ibrahim ɗan Kwasau ne, wadda shi ya naɗa shi sarkin ayyukan Zazzau. Wadda sarkin Zazzau Malam Ibrahim ya yi sarauta daga 1924 zuwa 1937. Sannan ya zo zamanin sarkin Zazzau Malam Jafaru, wadda sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isyaku shi ne ya naɗa shi Fakacin Zazzau. Kuma sarkin Zazzau Malam Jafaru ya yi sarauta daga 1937 ne zuwa 1959. Sannan kuma ya yi zamani da sarkin Zazzau Alhaji Muhammadu Aminu, wanda shi ma a wannan lokaci yana Fakacin Zazzau a zamanin sarkin Zazzau Aminu, wadda sarkin Zazzau Aminu ya yi sarauta shi kuma daga 1959 zuwa 1975. Sannan kuma ya yi zamani da marigayi mai martaba sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, wadda marigayi mai martaba sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris ya yi sarauta ne daga 1975 zuwa shekarar 2020. Ya yi zamani da sarakuna guda 4 kenan, marigayi Fakacin Zazzau Muhammadu. Sannan a cikin zuri'an shi kuma Allah ya albarkace shi da wasu daga ciki wadda suka gaje shi, kamar marigayi Fakacin Zazzau Malam Nuhu ya gaji mahaifin shi, ya yi Fakacin Zazzau. Sai kuma Fakacin Zazzau Malam Umaru, wadda shi ne Fakacin Zazzau a yanzu kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisan sarki mai kuma zaben sarki, shi ma yana nan, shi ne Fakacin Zazzau na yanzu. Sai kuma mai girma sarkin ayyukan Zazzau Malam Abbas Muhammad Fakaci, wadda shi ne ya gaji mahaifin shi, shi ma ya yi sarautar sarkin ayyukan Zazzau. Wadda Malam Muhammad Fakaci shi ne sarkin ayyukan Zazzau na farko, wadda a lokacin fito da Native Authority wato NA kenan, sarkin Zazzau Malam Ibrahim ɗan Kwasau ya naɗa shi sarkin ayyukan Zazzau. Sannan Fakacin Zazzau Muhammadu ya yi hakimcin Giwa da Ikara. A Makarfi ya bar aikin hakimci, kuma dama hakimi ne ɗan majalisar sarki mai zaben sarki. Sannan ya dawo majalisar sarki ya zauna har Allah ya karɓi rayuwan shi a 1984. Muna addu'an Allah ya gafarta mishi, ya yi mishi rahama. Ku tara a shirinmu kuma na gaba, wadda za ku ji mu da ko ɗan sarki ko wani ƙasaitaccen hakimin a cikin masarautar Zazzau da yardan Allah. Ku ci gaba da kasancewa da shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau.